a matsayinki na fasika fajira za ki yi tawa ki ci mutunci na. Matsayinki na fasika fajira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma ne yace duk macen ta yato tana magana siyasa zaran mace arme ce. Yace ku kira ta da matsayin fasika fajira in ma baka wadi ba manzo Allah ya Allah wadai da kai. Fasika da baki san kanki ba maciyaciya dabba jaka da baki san daraja auren ki ba daraja auren kika san dankari kai da gani ka san yau dai muna dauke da update mai zafi. Akwai rikici a cikin wannan update din, to amma sai dai ba shine abu mafi muhimmanci da ya kamata mu fara kawo muku ba. Akwai muhimman abubuwa da ya kamata a matsayinka na ɗan Nijar ko kuma masoyin Nijar da ma ƙasashen AES ko kuma matsayinka na ɗan Najeriya ka sani kafin mu zo kan abin da ya shafi rigima. Don haka masu bibiyanmu da kallon mu a wannan shafi muna muku fatan alkhairi da fatan kun kasance cikin ƙoshin lafiya. Ku biyo mu cikin wannan bidiyo domin jin irin ababen da muka tattaro muku na zafafan update masu zafi kwarai da gaske fa. Da haka ku mana liking. Wai jama'a kuna labarin cewa gwamnatin Nijar ta ce za ta ƙididdige masana'antun matasa a faɗin ƙasar gabaki ɗaya domin taimaka musu. Duk wani masana'anta da ka sani in dai matashi ne ka hata, gwamnatin Nijar za ta ƙididdige ta sa ta cikin lissafi kuma ta taimaka mata. Tana so a bunƙasa ayyuka na cikin gida, kamfanuka na cikin gida. Masana'anta ba sai ta kaza ba, duk wata masana'anta ko leda ce kake buga. Da ta leda, da ta ruwa, da ta motoci, da ta motuna, da ta robobi, da ta tabarmi, da ta me duk abin da Allah sa ka iya bugawa. Indai masana'anta ce za ta kama ƙasa ci gaba. To in Allah da in gwamnati ta maka rista za ta taimaka maka, ta baka gudunmawa domin a tashi a tsaya. A nan kuma alkawari cikawa idan kun tuna cani da ya tawa ziyara da ya ce zai gyaran hanyar nan ta tsakanin Tsarnawa da Tawa. To in Allah yau hanyar nan an buɗe ta. An buɗe aikinta, an kaddamar da gyaran ta a yau kinnan hanyar nan an kaddamar da gyaran hanyar nan ta RN Benef ta tsakanin Tsarnawa da Tawa. To yau ministan mu ayyuka na more rayuwa na 'yan ƙasa ya buɗe ta birnin Tawalele, birnin Adar, garin maza hukuncin mata. Da rantsi da alƙoli kani cani ya duk wani alƙoli da ka sani ya ɗauke shi sai ya cika shi. Mana insha Allah mu ma muna jira alƙawalin nan dai namu na shugaban ƙasa da mu na yankin Zandar na cewa sai an kawar da matsala ta ruwan sha kama daga ƙauyuka zuwa birane. Muna jira mu gani insha Allah kuma muna da yakini lokaci ne ko muke jira mun san za a yi. A nan kuma Nijar da Mali da Burkina Faso na son karɓar bakuncin gasar cin kofin duniya, gasar cin kofin Afirka ta 2032. Kuma an ɗauki ƙudure aniya insha Allah. Fartaji Ladirat abu na mu maganin a ƙauyen ba IS Bibila IS. Sai kuma mu sake dawo wannan aikin wannan masana'antun da aka ce za a kaddamar za a yi ƙididdigar su domin taimaka ma matasa. To wannan masana'antu duk matashin da sun iya da masana'anta walau ta sudirci walau ta menene to ka ba da gudunmawa gwamnati ta maka rajista ko kuma aka zo ƙididdiga a san da kai don gwamnati a lokacin ta kudda ta ba da taimako don bunƙasa kayayyaka na cikin gida. Ka san kayayyaka suna matsala tsada suke. Yanzu misali a ce tabarma kai kayi tabarma 100 ana saida ta jika kai kana da tabarma 100 ni na je na yi 500 ni in mero ta 150 kaga kaya sun mero ma 'yan ƙasa da sauki. Shi yasa ake so a bunƙasa ƙasa. Kaya suka yawa a cikin ƙasa wallahi arha suke ko leda ce kake buga. Mana Fartaji Ladira Talafani mun ce Biblia Niger Biblia Sinesfi mu matsalar mu guda ka ce baka san Niger baka san Tani to mun rabu da kai shine ko Fartaji Ladira insha Allah. Wata sabuwa hukumar ƙwallon ƙafa ta kan ta amince da ƙungiyoyin ƙasashen IAS Alliance du Sahel, Niger, Mali, Burkina Faso da su karɓi bakuncin gasar cin kofin Afirka na 2032. A ƙarshe dai hukumar ƙwallon ƙafar ta amince da ƙungiyoyin IAS Mali, Niger, Burkina Faso ne don neman haɗin gwiwa karɓar bakuncin gasar cin kofin Afirka na 2032 a halin yanzu. Shin menene ra'ayinku dangane da wannan gasar da za a yi nan da Demil Trande? Daga Burkina Faso,
gwamnatin Burkina Faso ta kammala wani babban aiki na gina katafariyar tashar samar da wutar lantarki mai karfin megawatt 50 cikin watanni 3 kacal. Wannan aikin idan tsara shi ne za a yi yadda ya kamata watanni 4 ne za ya ɗauka, amma saboda jajircewa da aiki yasa aka ɗauki kusan kwana 19 aka yi wannan aikin madadin kwana 100. Shin menene ra'ayinku dangane da wannan? Burkina Faso na ci gaba da ayyukansu yadda suka dace. Mu kuma a Nijar, shin ya zancen baraj da kandaji wanda 'yan siyasa suka shafi shekaru 10 wani abu, amma akwai mai shekara 10 ciki da kuma mai shekara 3 suka yi suna fafatawa har ila yanzu an kasa kammala wannan abu. Shin ina matsayar baraji da kandaji take a halin yanzu? Mene ra'ayinku? Mahaddoko Komisar. Firaministan Jamhuriyar Nijar Alamin Zen ya jaddada muhimmancin baiwa kamfanonin gida damar haƙar man fetur. Wannan dai dama ta fannin man fetur ɗin Jamhuriyar Nijar. Ya kuma buƙaci kamfanonin su ƙara inganta ƙwarewa a ayyukansu domin su ci gaba da fafata. A ɗaya ɓangare kuma Nijar da China sun ƙarfafa haɗin gwiwa a fannonin ci gaba a halin yanzu. Ministan Refondation na gyaran ƙasa ya tattauna da jakadan China da ke a Nijar a halin yanzu domin ci gaban fasahohi a cikin ƙasar mu ta Nijar. A ɗaya bangare kuma a cikin taron da aka yi kamfanoni sama da 500 sun halarci wannan taron da aka yi na cikin gida fannin man fetur a jamhuriyar Nijar. Ministan harkokin wajen jamhuriyar Nijar Bukar Ya'u Sangare ya kai ziyarar aiki a daular Oman. Shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar a wani rahoto da muka samu na cewa shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar Abdurrahman Chani ya mayar da hankali kan irin amfanin da Nijar za ta samu kafin amincewa na ƙwace yarjejeniya ta haɗin gwiwa. Shin wace yarjejeniya ce? Shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar Abdurrahman Chani ya karɓi bakuncin tsohuwar shugaban ƙasar Habasha wato Ethiopia kenan a fadar shugaban ƙasar a yau. Menene ra'ayinku? Mu haɗu da kuma section ƙarshen labarin kenan sai mu haɗu da ku idan an jima. A matsayinki na fasika fajira za ki yi tawa ki ci mutunci na. Matsayinki na fasika fajira manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma ne yace duk macen ta yato tana magana siyasa zaran mace arme ce yace ku kira ta da matsayin fasika fajira in ma baka wadi ba manzo Allah ya Allah wadai da kai. Fasika da baki san kanki ba, maciyaciya dabba jaka da baki san daraja auren ki ba. Daraja auren kika sani dan Yusuf ne mijin ki dan zaki ko dan Yusuf ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne yace duk wani wanda bai kishin matar shi sunan shi dan Yusuf. Dan zaki dan Yusuf ne da kinga dan zaki a wutar jahannama ta dalilin ki kai da shi Allah zai konawa. Jakkan banza da wahibin fasika kina cikin wayan kina mata aure wayin ya jimle ki wayin ya ga huskarki da baki san mutuncin kanki ba da baki san kima kanki ba ki to kina zaki uwayen mutane kina cin mutuncin mutane kike ce ba a zaki uwayen ki wata take dan ba kawai da baki san inda duniya ta sa gaba ba jahila kawai in babu ruwa ba da rainin wayo ba daga nayi bidiyo ta dan zaki da kai bidiyo zai kishin ki kina dabba kai ma da yake kin ga za a kashe miki kasuwa ko ki bar kawancin naki ko maciya ce banza da wahi da baki san inda duniya ta sa gaba ba. Na rantsa da Allah Ladidi, na rantsa da Allah da ya hallace ni kai jaka ire-iren ki jaka da baki san darajar kanki ba da baki san darajar auren ki ba ni na sha gaban ki. Ni mai zamani ni na sha gaban ki ni bai wace ba da uwayen ki nake yi. Na rantsa da Allah maciya ce banza da wahi Allah waddanki karuwa kawai. Kai miya babban take da karuwa a duk abin da karuwa suka yi a cikin media shi kike yi. Maciya da ba ki so ki ga mutane suna zaune lahiya dan babban zaja kan banza da wahi Allah waddanki shikenan kawai duniya ta lalace a tikita ku ya lalace malam mutane abu ya riga ya wuce sai dawowa kuke yi da shi abu ya riga ya wuce kowa ya ɗauki bakin jini ya ɗora ma wani kuma erar in nan kai ka yi ta ni na yi ta maimakon a zo a yi abin da za a zo a fahimci juna no ba ku ne ba uban kowa ya ɗauki girman ka ya ɗora ma kanshi kowa ya ɗauki bakin jini ya nuna ma kanshi kowa ya koma a shi na shi yake so a ba gwagwarmaya kuke ba yanzu muna hukai kuke na rantsi da Allah muna hukai kuke duk wani wanda yake ka zo ka wake baka da abin da sai dai ka zo ka kai ke ka yi ma wani bidiyo ko ka yi bidiyo kana habaici kana ma mutane habaici in za ku yin bidiyo ku zan ki kama suna ku kama suna dama ta ta riga ta wace ku kama sunan mutum wanda bidiyo ko ka kawo hoton mutum tunda ba tsoron mutum na kake yi ba amma an riga kai ka riga na yi kuskure an zo an ba juna hakuri maimakon a zo ko ta hiya bata koma da ba a ci gaba da kwamba kan Nijar
a babu wannan uban kowa ya ɗauki san zuciya ya ɗora maka shi ku ta kuyi in dai san zuciya ne ko uban kowa nan da shekara 30 na rance da muku abu mutane da sun mutu nan da shekara 30 ko uban kowa ya mutu kuma in kan mutu da washin wani kai da Allah yan fuwa yan tire farta IAS ba ya zama wajibi ko fartajen bidiyo ga dan wanda ma bai sani halin da ake ciki 2032 kungiyar IAS za ta karɓar bakoncin kasashen Afirka za a buga World Cup na Afirka gasa haɗin kwallon kafa kenan ta haɗin kai na Afirka yan garan na fa FPT ko gangaro ku bar shekawo insha Allah mu za mace shi IAS wallahi zuwa in ba IAS ita ce za ta zanki juya Afirka ba kun san nan da shekaru masu zuwa IAS ita ce za ta zanki juya Afirka yadda America ke juya Europe take juya kasashen duniya to haka IAS za ta koma juya Afirka IAS sai fa nan fartaki yanzu dai kun ga hukumomi kuma sun amince za a karɓi bakonci na haɗin nan ƙwallon kafa ta Afirka baki ɗaya za a yanta a IAS 2032 Allah ya sa muna cikin masu rai domin mu zira ido mu ga abin da zai faruwa kai IAS sai fa nan fartaki Allah ya ci gaba da kare shugabannin mu domin su ci gaba da sabarwada mana aiki koyi fartaje wanda ma bai sani ba ya san halin da ake ciki 2030 insha Allah za ta kasancewa a cikin IAS ne ko Mali za a yi ko Niger ko Burkina Allah galibi wannan ne dai ba su wallafa ba amma da IAS za ta karɓi wannan bakon kare ma kai mutunci dole sai dan mutunci fartaje la direct ministocinmu sun hita daga wani taro da aka yi a Togo dan domin suka ce taron dan ba a yi shi akan ka'ida ba taron bai ta yanda ake so ba an yi taron kasashe masu unhwani da kasashen sefa IAS da ta ga abun kamar akwai renin wayo cikin shi kawai ministocinmu suka tashi suka fice daga wajen taron kai IAS sefa nan fartaki kare ma kai mutunci dole sai dan mutunci na ranci da Allah kuwa shugabanninmu sefa nan fartaki toujours IAS ki gani da suka ga taron ana kokarin a rena musu wayo cikin taron kawai ministocin mu suka tashi suka fice daga taron suka ce ba su taron sun watsa sefan mi ma kasara ta za a yi bebe general Abdurrahman Chani bebe Asimi Goita bebe Ibrahim Traore ministoci na aiki daidai da yadda kuka rada su na ranci da Allah in suka wakilce ku kamar ku ne kuka waje da kanku bayan da ba za ku yarda a rena muku wayo su ma haka na ba za a taka su ba mulkin soji ko kana so ko ba ka so mulkin soji ya yana ministoci ko da suka ga abin akwai fahimta akwai renin wayo cikin shi kawai suka fice suka bar taron IAS ba IAS sun ce yanzu mu ba zancen a rena muna wayo mutum bai sai rena muna wayo ba Allah maraspe IAS muna tare da IAS koyo ko gobe insha Allah labari fartaje lajerat nan da kwana 4 masu zuwa su cani za su shekara 3 daidai akan mulkin Nijar yan garan na fa FPT ake sai bazum sai tarihi ran makiya tarihi sauran kwara 4 cika shekara 3 yana mulkin Nijar so ja lokacin ka ne sai ma ka shekara 150 insha Allah kana mulkin Nijar yan garan na fa FPT na rinci da Allah hin awaye gari yau sauran kwana 4 shekara 3 tani yana mulkin Nijar level CJ Demil Maturwa yan garan na fa FPT Niger sai cani in ta ma za ka kwashe kayan ka bar kasai na nan da kwana 4 za a lebe CJ za ta kama kuma za mu yi biki za a sha jina ta cika tsoho shekara 3 kan mulkin Niger kuma kaudowa ga shekaru 3 da ya aiki ne ke ma Niger aiki ne ke ma talakawan Niger fartaje la sun kira ruwa yanzu ruwa na ta dukansu Mali tana can ta musu garan bawul yan azawata dabbobin banza da wuhi maciyata kun yi kisa kuma ku tsaya a yanzu mu muna jira rezulta ta hito in rezulta ta hito magana ko can kuna ji ana ambata an kashe 400 ko 500 ko a to wanga kan rijida ko an ce an kashe 2000 ko 3000 ko 5000 dan dai wannan circle inda aka musu na cikin Mali ba su ba hita insha Allah sai an kawo karshen dabbobin banza da wuri amma ba mun gaya muku ba yan aza wata yan nan kwanan nan ina gaya muku mace ne za ku jarayi kun ga kamfani din su ko wanda Asimi Goita ya tada yan garan na fa FPT IAS sai fa yan nan fartashe lajirat ku kalla macata wannan su ma kamfani ce fa sojojin Mali sun kore su sun kame wurin ku diba budidiyar esansu dan Allah uwan waje kamson ga esansu din ina suke samun shi sai an yi magana mutane su to suna taba mutane ba to na rancin Allah yan azawa ta sun kira ruwa kuma yanzu ruwa na ta duka su fartaje labirat yan garan na fa FPT biba IAS
Kwai shi yaron komando ma yanzu ya kara kubcikewa ku saurara. Daga zancen yaƙi mutuwa kowa na da tsoro a cikin zuciyar shi wani idan ban gaskiya. Mais c'est la capacité à surmonter ça en étant le corps. Wai ba wai bane komando. Kun dai ji abin da komando ya yi ko ana gida sai an mutu. Na ranta da Allah komando duk in yayi magana zaka ji magana marasfe. Komando shi da enemi ba sulhu ba kayan sulhu. Allah ya kare komando muna tare da kai. Mu diyan kasa muna alfahari da kai ko shi yaron lafami. Na ranta da Allah komando sai fa yan nan fartiki. Kai komando Allah dai ya biya Allah ya ci gaba da dora ka kan makiya. Yanzu ma ya taitiran ne na ranta da Allah sai fa yan nan fartiki. Komando Allah ya biya Allah ya taimake ka da taimakon shi domin ka ci gaba da ci na enemi uwa. Muna tare da kai fartaje ladi. Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Kasashen IS suna so su tsara competition kin Coupe d'Afrique des Nations. A wannan kenan. Idan ko muka leƙa ɓangaren jaridu, za mu ga cewa Nijar taron shirin abin da ke ciki na ƙasa zai mayar da arzikin mai zuwa ayyuka da ci gaban kamfanonin cikin gida. Taron haɗa kan masu ruwa da tsaki domin aiwatar da manufar abin da ke cikin ke ciki na ƙasa a fannin man fetur ya kammala cikin nasara, inda aka jaddada muhimmancin amfani da albarkatun mai wajen samar da kasuwanni, ayyukan yi da ƙwarewa ga 'yan Nijar. Sakatare Janar na ma'aikatar man fetur Abdu Karim Muhammad Ali ya bayyana cewa fannin mai ya zama wani babban ginshiƙi a tattalin arzikin ƙasa, inda ya tara jari sama da sefa biliyan 7,000 tare da samar da manyan damammaki ga kamfanonin cikin gida. Ya ce daga shekara ta 2026 zuwa watan Maris na shekara ta 2027 an ware kasuwanni kusan sefa biliyan 170 domin kamfanonin Nijar. Yana mai kira ga kamfanoni su ƙara ƙwarewa, haɗa ƙarfi da kuma inganta tsarin gudanarwarsu domin cin gajiyar wannan dama. Gwamnatin Nijar ta sanya manufar abin da ke ciki na ƙasa cikin manyan abubuwan da take ba fifiko domin tabbatar da cewa arzikin man fetur yana amfanar jama'a ta hanyar samar da ayyukan yi, ƙarfafa kamfanonin cikin gida da gina ƙwarewar ƙasa. A halin yanzu an riga an yi rijistar kamfanoni 535 daga fannoni daban-daban da suka shafi harkar mai, yayin da sabuwar dokar abin da ke ciki na ƙasa da aka amince da ita a ranar 16 ga watan Yuli shekara ta 2026 ta samar da tsarin doka da zai jagoranci wannan tsarin. Masu ruwa da tsaki sun jaddada cewa nasarar wannan shiri za ta dogara ne kan ingancin ƙwarewa, gaskiya da haɗin gwiwa tsakanin kamfanonin mai, hukumomin kuɗi da kamfanonin Nijar domin samar da sakamako mai ɗorewa. Har ila yau a cikin wannan jarida ta Zintar Base da kuma labarun Nijar ɗin, za mu ga cewa Nijar da China sun tattauna kan ƙarfafa haɗin gwiwa a fannin tsaro. Ministan harkokin cikin gida Janar Muhammad Tumba ya karɓi jakadan China a Nijar
inda suka tattauna hanyoyin ƙara ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen biyu. Ganawar ta mayar da hankali kan bunƙasa haɗin gwiwar Nijar da China, musamman a fannin tsaro da tabbatar da zaman lafiya a tsakanin al'umma. A yayin tattaunawar, jakadan China ya kuma sanar da gwamnatin Nijar shirin gudanar da taro na farko na ƙasa da ƙasa kan harkokin tsaron jama'a, wanda za a yi a birnin Beijing daga 8 zuwa 13 ga watan Satumba shekara ta 2026. Har ila yau a cikin wannan jarida muna ciki dai, inda za mu ga cewa ministan ayyuka da ababen more rayuwa wato ya duba aikin gina cibiyoyin auna motoci, karɓan kuɗin hanya a Kwanni. A wannan Alhamis ɗin ne a rana ta 22 ga watan Yuli shekara ta 2026, ministan ayyuka da ababen more rayuwa Kanar Major Salifu Muhammad Salisu ya kai ziyarar duba aikin gina sabbin cibiyoyin auna manyan motoci da karɓan kuɗin hanya a birnin Kwanni. A yayin ziyarar, ministan ya tantance yadda aikin ke gudana, inda ya jaddada muhimmancin waɗannan cibiyoyi wajen kare hanyoyin ƙasa, daidaita zirga-zirgar manyan motoci da kuma inganta kula da ababen more rayuwa. Ya kuma yi kira ga kamfanin da ke aiwatar da aikin da ya tabbatar da inganci tare da kammala aikin cikin wa'adin da aka tsara domin amfanin al'umma da bunƙasa tattalin arziƙi. Har ila yau a cikin wannan jarida za mu ga cewa hukumomin Agadez da UNDP sun ƙarfafa haɗin gwiwa kan ayyukan ci gaba. A ranar Alhamis 23 ga watan Yuli shekara ta 2026 ne gwamnan jihar Agadez Janar Ibra Bulama Isa ya jagoranci taron aiki da wakilin shirin raya ƙasashe na Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNDP a Nijar. Mamadou Endo domin tattauna sabbin hanyoyin haɗin gwiwa kan ayyukan raya yankin. A yayin taron, an duba halin da yankin ke ciki a fannoni daban-daban tare da tantance muhimman wurare da za a baiwa fifiko a sabon tsarin haɗin gwiwar da za a ƙulla. Ɓangarorin biyu sun kuma jaddada aniyarsu ta fara aiwatar da wasu muhimman ayyuka da suka shafi ci gaba cikin gaggawa domin inganta rayuwar al'ummar yankin Agadez. Har ila yau za mu ga cewa gwamnan ya ƙaddamar da fara zango na biyu na aikin magudanan ruwa a Agadez. A ranar Alhamis 23 ga watan Yuli shekara ta 2026 ne gwamnan jihar Agadez Janar Ibra Bulama Isa ya ƙaddamar da zango na biyu na aikin gina magudanan ruwa a birnin Agadez a ƙarƙashin shirin PIDUREM PIDUREM kenan. Aikin wanda za a aiwatar cikin watanni 8 ya haɗa da gina sabbin hanyoyin magudanan ruwa a muhimman sassan birni domin rage haɗarin ambaliya, kare gidaje da
inganta zirga-zirga. Hukumomin yankin sun bayyana cewa wannan aiki zai taimaka wajen bunƙasa harkokin tattalin arziki musamman a yankunan da ke kusa da kasuwan Tekazamat tare da inganta rayuwar al'umman Agadez. Gwamnan ya kuma yi kira ga kamfanin da ke gudanar da aikin da sauran masu ruwa da tsaki su tabbatar da inganci da kuma kammala aikin cikin wa'adin da aka tsara. Kamar yadda muke gani a jikin wannan hoto yadda aka gudanar da wannan al'amari kenan. Har ila yau a cikin labarun Nijar dai, a cikin kuma wannan jarida ta Zindarbes, za mu ga cewa yaushe za a gyara ɓarnar da aka yi wa harkar ma'adanan Nijar. Tsayuwar da Janar Abdurrahman Chani ya yi a kan ikon ƙasa ita ce hanya mafi dacewa da albarkatun Nijar. To fa, a shekaru da dama ma'adinan Nijar musamman uranium sun kasance ginshiƙin tattalin arzikin ƙasa. Sai dai duk da irin wannan arziki, al'ummomi da dama sun daɗe suna tambayar dalilin da ya sa talauci da ƙarancin ci gaba suka ci gaba da addabar yankunan da ake haƙo waɗannan albarkatu. Tun bayan samun 'yancin kai, kamfanonin Faransa sun taka muhimmiyar rawa wajen haƙar uranium a yankin Arlit. Masu suka suna cewa yarjejeniyoyin da aka ƙulla a wancan lokacin sun fi baiwa kamfanonin ƙasashen waje riba fiye da abin da Nijar ke samu, lamarin da ya jawo cece-kuce kan adadin rabon arzikin ƙasa. Bayan sauyin mulki na shekara ta 2023, gwamnatin Janar Abdurrahman Chani ta bayyana cewa za ta sake duba dangantakar Nijar da Faransa musamman a fannin tsaro da tattalin arziki. Sai dai gwamnatin ta dakatar da wasu yarjejeniyoyin haɗin gwiwa da Faransa tare da ɗaukar matakai kan haƙar ma'adinai, tana mai cewa manufarta ita ce kare ikon ƙasa da tabbatar da cewa albarkatun Nijar sun fi amfani ga 'yan ƙasa na Nijar ɗin. Masu son ci gaban Nijar da masu goyon bayan gwamnatin suna kallon waɗannan mataki a matsayin wata sabuwar dama ta dawo da cikakken ikon ƙasa kan albarkatunta. A ganinsu lokaci ya yi da Nijar za ta tsara sabbin yarjejeniyoyi masu tabbatar da adalci, ƙara samun kuɗaɗen shiga ga gwamnati, samar da ayyukan yi ga matasa da kuma gina ababen more rayuwa a yankunan da ake haƙo ma'adinai. Sai dai wasu masana suna jan hankalin cewa gyara ɓarnar da ake ganin an yi ba zai tsaya ga sauya abokan hulɗa kawai ba. A cewarsu ana buƙatar ingantaccen tsarin gudunmuwa, gaskiya da bin ƙa'idoji domin tabbatar da cewa dukiyar ma'adinai ta zama ginshiƙin ci gaban ƙasa, ba wai ta ci gaba da zaman tushen rikice-rikice ko rashin daidaito ba. Ba wai ta zama tushen rikice-rikice ko rashin daidaito ba. Babbar tambayar da ta rage ita ce
Yaushe ne 'yan Nijar za su fara ganin cikakken amfanin arzikin da Allah ya hore wa ƙasarsu? Wannan tambaya ce da amsarta za ta dogara da yadda za a gudanar da harkokin ma'adanai cikin adalci, gaskiya da kishin ƙasa. To wannan shi ne. Da haka da wannan rahoto muke ga za mu tsaya, sai kuma mu haɗu da ku a rahoto na gaba. Muna muku fatan alkhairi. Kada a manta da yi mana sharing, liking, sannan idan ba ku mana subscribe a wannan tasha tamu ta wato Niger TV ba a nan YouTube channel, to ku danna mana domin samun zafafan update da zaran sun samu.